Assalamu alaikum warahmatullahi wa fatan kuna lahiya alheri ke muku. Fassarar bayanin Prime Minister namu na Niger mai martaba Muhammad Ali Lamin Zain a kasar Rwanda da ya halarci taron bunƙasa energy na nukiliya a kasashen Afirka. Daga kasar Rwanda cikin lokacin da aka yi wannan babban taro na harkan energy nukiliyar ga kasashen Afirka, har mun gani da shugaban kasar Rwanda da kanshi ya karbi bakuntakar shi Muhammad Ali Lamin Zain, Prime Minister namu na Niger da ministan namu na ma'adani kenan. To a cikin bayani da shi Prime Minister ya a cikin wannan babban taron, abu mai mahimmanci wanda kamar yadda muka saba muna gani kullum in sun tashi suna magana wa'annan shugabannin namu suna bayyana da tafiyan IAS, kuma suna ƙara bayyana ma duniya da cewa mu ba faɗa muke da kowa ba, tafiyan mu muke da mu bunƙasa ƙasashen mu. A cikin maganan Ali Lamin Zain ya ce wannan zancen energy nuclear ne, ake samun energy na harkar nuclear, kuma samun energy nuclear ana yin shi ne da uranium. Ya ce cikin abun ma da ya sa dole suka tahi wannan taron shine na cewa bai kamata ba a yi wannan taro na nuclear kuma a Afirka ba tare da ƙasa wanda a cikin Afirka ita ce ta farko a uranium kuma ita ce ta biyu a cikin duka duniya. Mai martaba Ali Lamin Zain ya tabbatar da cewa yanzu Niger tana shirye ta ba 'yan Afirka, ya ce kenan kofar Niger yanzu tana bude ga duka masu so su zo su sa hannun jari ko kuma a kama a yi aiki da a kasuwanta da wannan uranium namu na Niger. Ce tun da yanzu uranium kinmu na Niger 100% mulkin mallakan hukumar Niger ne, kenan hukumar Niger ce za ta yi mu'amala da wanda suke so su yi mu'amala. A cikin taron ya ce ya zo tare da ministan na min mun gani Colonel Abarshe, ya ce to suna shirye wa'annan kwanakin da za su yi a Rwanda duka 'yan kasuwa ko kuma kasashe wanda suke so a kasuwantar da uranium su zo za su zauna da su yi magana cikin haske, cikin transparency, kuma cikin abu wanda zai su karu mu ma Niger zan mu karu. Har yayi magana ya ce uranium kinnan namu ya fi shekara kusan 60 da ake hiddo mana uranium, amma abu ne da bai bunƙasa kasashen Afirka ba, bai bunƙasa ita da kanta Niger kin ba. Ya ce to kuma a lokacin wanda uranium kinmu na Niger ya bunƙasa energy, ya haskaka kasashe da yawa a cikin Europe, Muhammad Ali Lamin Zain ya ce yanzu lokaci ne da yayi da uranium kin Niger ya yi ma Afirka amfani. Ya ce a shirye yanzu Niger take dan ta kawo gudunmuwanta da wannan uranium da muke da a gyara a samu isassun wutacen lantarki a cikin duka Afirka. Ya cikin bayanin shi ya kara da cewa Niger ba da uranium kawai take dogaro ba, Niger akwai ruwa, akwai iska, muna da petrol, muna da gas. Ya ce in energy ne ake magana, Niger muna da su, ga rana da muke da cikin duka wata 12 na shekara. Ya ce Niger kokarin yanzu da ake tare da shugabancin General Chani shine na cewa tafiya ta sake, Niger yanzu mu ne zan mu kama mu bunƙasa abun. Ƙarin da zan yi anan shine na cewa yanzu dai alhamdulillah na cewa shugabannin nan namu musamman ma shi dai Prime Minister Ali Lamin Zain cikin vision da yake da na cewa a bunƙasa ƙasa, mun gani duk da cewa akwai daga wasu sauran ministori wanda abubuwa da yawa suna yi wanda bai kamata ba, amma akwai kuma wanda su yanzu in an ce jagoran da kanshi Prime Minister Ali Lamin Zain, kuma minister ne na commerce, minister ne na finance, to masha Allah muna iya cewa gaskiya dai kan vision kin shi zata kama da abun kasa kasan mu Niger, musamman ma da mun gani mu duka na cewa project kin nan na barrage kan daji, har bankunan da suke zuba kuɗi don a yi wannan barrage kin, alhamdulillah da ke cewa Prime Minister Ali Lamin Zain yana nan yanzu sun ƙara yarda da shi, tunda shi ne suka gani lokacin Baba Tanja suka hiddo projen kuma da gaske suka kama za su yanzu da ya dawo aka ƙara ƙarfafa abun. Prime Minister Ali Lamin Zain fuska ce ta Niger wanda ba a san shi da wani cuwa-cuwa ba, da ba a san shi da wani kewaye-kewaye ba. Fuska ce wanda kullum in an ganta ta Prime Minister Ali Lamin Zain tana tabbatarwa da cewa Niger duk cewa wani shakku-shakku da ke da akwai, amma da wajen shi yana nan, kuma tare da kama mamburkin shi na CNSP insha Allah kuma da goyon bayan 'yan ƙasa muna iya fita daga cikin abin da muke ciki. A takaice wannan shine fassarar bayanin Prime Minister da yayi a garin Kigali a kasar Rwanda da aka yi wannan taro na harkar energy nuclear. Mutane kuma muna hada wai energy, samun wutar lantarki ko samun energy na nuclear da kuma bumabumai na nuclear. To insha Allah zan mu yi video da mu bayyana menene energy nuclear kuma menene bomb nuclear, sannan kuma wasu kasashe ne suke iya yin su, menene shuruɗan su. Sai mu haɗu da ku insha Allah. Allah ya kama mana.
Allah ya samu dace.